07035663541 ko kuma a shafinmu na Facebook wato RFI Hausa. To muna dakon ra'ayoyinku ga kuma shirinmu na gaba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake haduwa ta cikin shirin lafiya jari ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI tare da ni Azima Bashir Aminu. Bisa al'ada shirin na lafiya jari ce kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo kalubalen da fannin na lafiya ke fuskanta don an karar da mahukunta ko kuma ɗaiɗaikun wasu waɗanda wata larura ta shafa don ɗaukar matakan gyara. Shirin a wannan mako ya mayar da hankali kan larurar fibroids ko karin mahaifa da ke addabar tarin mata ta yadda da dama ke rayuwa da shi ba tare da sani ba. Galibi mata a tsakanin shekaru 35 zuwa 37 ne suka fi kamuwa da wannan larura ta fibroids a wani yanayi da ƙididdiga ke cewa kaso mai yawa na mata na fara gamuwa da burbushin larurar ne tun daga lokacin da suka haura shekaru 20. A baya-bayan nan ana yawan ganin matan da ke korafi kan larurar ta fibroids ko kuma karin mahaifa, lamarin da ya samu neman ji daga kwararren likita Dr. Yusuf Abdu Musau. Shi fibroid tsiro ne a cikin naman mahaifan mace wanda ake ce da shi uterus, wanda yake girma in an bar shi, wato ba kansa ba ne. Sannan abin da yake kawo shi suna da yawa, kaɗan daga cikinsu ya haɗa da samun wannan sinadari na mata wanda ake ce da shi estrogen da kuma progesterone. Akwai halitta na ita macen kanta, wato abin da ake ce da shi genetics, wanda zaka samu yana tafiya daga cikin zuriya, wato kenan idan uwa ta yi fibroid akwai yiwuwan yarta za ta iya yi ko kuma yar uwarta wanda suke uwa ɗaya za ta iya yi. Sai kuma abin da ya shafi shekaru, galibi an fi samun sa a mata da suke tsakanin shekara 30 zuwa 50, ba safai zaka gan shi a shekarun da suka fita daga wannan zangon ba. Sai yanayin rayuwa da ita mace take ciki, misali idan akwai kiba sosai ko kuma in akwai cin wasu nau'ikan abinci musamman kamar jan nama, sai rashin exercise, duka an samu yana da alaka da yiwuwan samun wannan matsala na fibroid din a jikin mace. To dangane da me yasa yake kawo rashin aihuwa kuma, kafin a samu zaunawan ciki to dole sai wannan yanayin gurin da shi cikin zai zauna ya hayayyafa ya kwanta yana cikin koshin lafiya. To matukar akwai wani kurji yana bata yanayin cikin tsarin mahaifa din, yadda zai zama na sabon kwan halitta ba zai iya shukuwa a jiki yadda za a samu sabon yaro ciki din ya fito ba. Sannan kuma wani lokaci shi wannan kurji din yana iya toshewan hanyar da koyayen mace din zai fito, ko da an samu koyin namiji wato sperm ya tafi cikin kafan mahaifa din, to kwan macen ba zai samu ya zo domin su haɗu ba saboda toshewansa da wannan fibroid din yayi. Mata da dama kan yi fama da larure-larure tare da zarya a asibitoci gabanin gano suna ɗauke da wannan larura ta fibroids. Hajiya Halima wata matashiya ce da aka taɓa yi wa aikin cire ƙaba ko kuma ƙarin na mahaifa, ta bayyana mana irin wahalhalun da ta sha kafin gano abin da ke damunta. Gaskiya ni ban ma san me yake damuna ba, amma dai kullum kuibin ciki, ciwo, ba lafiya, haka dai nake ta fama. In na je asibiti za a ce lafiya lau. Ni dai gane da kaga ba lafiya, sai wani lokaci sai na sha wani magani. To shine abin nan ya bayyana. Ana min scanning sai kawai aka ce wai myoma. Bayan an shiga da ni za a yi wannan operation din, sai likitan ya ce to madadin ya yanka bari daya bari ya yanka duk gaba ɗayan cikin. To ana yanka duk gaba ɗayan cikin, wani hukuncin Allah, ashe shi wancan wanda ake gani din gaskiya ya dan girma. To ashe har da wani ya to dan zai yi kamar irin kwallon goro ba haka. Guda cikin fargabar da ke tattare da wannan larura ta ƙaba ko kuma ƙarin mahaifa ko fibroids da a lokuta da dama kan hana matan kai kansu don yi musu aiki a cire ko da sun gano suna ɗauke da cutar, shine jita-jitar nan kan yiwuwar
rashin samun damar haihuwa muddin aka kamu da cutar. Sai dai wata matar aure da aka gano tana dauke da karin tun gabanin haihuwar fari ta labarta mana yadda ta samu haihuwa har sau 2 kuma yanzu tana dauke da cikin na 3. Da ni a lokacin da aka ce mai ina dauke da fibroid ko haihuwan fari ban yi ba, shine sanadin tashin hankali na. To amma sai daga baya na fuskanci cewa ciwo ne wanda in baka san shi ba zai tada maka hankali, amma idan ka nutsu ba wani abu ne na tashin hankali ba. Kawai bukatan shine ka bada attention ɗinka ga likita, ka ci gaba da bibiyan likita. An yi min aiki daga baya, kuma bayan aikin gashi har na samu karuwa, na haihu ta 1, na haihu ta 2, yanzu haka ma ina dauke da cikin na 3. Bayanin kwararri na nuni da cewa akwai nau'in wannan larura ta karin mahaifa ko ƙaba ko kuma fibroids kala-kala. Wannan matar ta ce an gano tana dauke da wani nau'in ƙaba na daban, amma hakan bai hana ta haihuwa ba. A lokacin da ya faɗa mana cewa ina dauke da juna 2